Salama. Ya ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya An da lafiya? Lafiya lau wallahi. San da zuwa. Allah dai yayi ba za mu sabani da kai ba. Ha? Wato da can babban gida zan je in same ka. Allah sarki. Wani ikon Allah kai kuma zumuɗi. Ka ma fi ni gaggawa. Sai ga ka. Kadam. Ya yake. Allah ya yi sai mun haɗu. Allah sarki ya. An da lafiya ne. Lafiya lau. Binnin nan fata ka ka binnin nan. Wallahi binni ai in dai ka je binni ka canza. Binni in dai ka hika Kano ka je binni. Za ka canza. Mana rayuwa tana binni. To dama waya ce na zan gaya ma. Waya ce take da tsada. Ka ganta kimanin jaka 700 kenan. A nan ka siyi gida 4 har da canji. To sako ne kaga a'a da ya maka gargadi. To ya. In gaya maka ita wannan waya da farko kaga sunan kamfanin ta nan. Hawainiya. Yawwa. Kakkai mata gaggawa ka bi ta a hankali. To ya. Rukban jariri za ka yi mata. To ya. Yawwa. Allah ya kana so na Allah. Ai kallon tsorace ka tun ai tun da iyaye ba sa nan. Ni ne uwarka da ni ne uban ka. Ba haka ba. Haka ne. To yanzu wannan duk inda kake so ta kai ka a faɗin wannan kakara tamu. To za ta kai ka. Ya tana kutar nan. Hoto. Ai abin da take ya fi hoto za ta ɗauke ka ta zaga da kai duniya. Ka ce tana yin hoto ai abin da take ya fi hoto. To ya. Yanzu wannan ba ba ka zan yi ba tukunna. To. Goge hannunka tukunna. To ya. Yawwa. Yanzu na farko zan baka ita wannan. To ya. Kai mata rukon jariri. To. Ka lallaba ta. To ya. A sararin samaniyan nan. Wannan duk garin nan ba mai ita. Duk garin nan babu mai ita. Ni kadai Allah ya ba arziki. Ni ma da naje can na taho maka ita. Ita wannan wani. Allah. Bari kuka Halilu. Bari kuka. Ai abin da ya goya ma dan siya ma. Kira nake Allah mun kuɗi. Jirgi dan siya. Assalamu alaikum. Allah na kama ku bane ku. Ni shi ne ce zan ma tambaya irin shin Allah ku kira su dibo ko. Sai ku ba mu Allah me za ka yi wajen dibo. Wallahi san ganin sa nake afu jajan wallahi. Idan ka miƙe nan kai kwana can ka fita ta can ka shiga ta can ka fito ta nan sai ka shiga ta can ka gane ga wani lungu can ya miƙe ya ƙara shiga ta can ya biyo ta nan sai ka miƙe kai ta tafiya. Na gode ba. Yawwa shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mashi ko kai da ke ta neman wallahi duk garin na zaga ban neme ka ba. Kai kiri kasa a garin nan kai kadai ne da kai kai wannan abubuwan dan Allah da Annabi. Kai ke tafi da kai. Ya yana da cikin wannan abar. A waniya. Ni kuma kana ce mun wata mata ta tuti magana. Da ce ba wanda zo gurin sa kai yin wasa sai kai. Ya na tuto wannan. Waye iya nan? Binnin nan mana kamanta. Yana da ke binni? Yi shi ne zai sai maki da. Muje. Ka ji ko? Kuma san ka yake yi? Wallahi sosai na so na yana wallahi. Ya zo maka wannan jarfar? Jarfa kuma? A'a. Daga baya ba. Kar ta tashi da mu. Wannan ayyare ne na alamun waya za ta buga gaske. Ina ga ba. Ta baya na ce mun za ta kai ni ko duk inda ta ga dama. Bare kuwa. Amma kuma za ta buga da kai. Ayyare ne na cewa nan da kusan dan da mun digo dum ta bashi. Kuma ta tashin goyen nan ka ta kap. Hada ni? Ina ga ma. Kuma bane ce na so na? Iya na ka? Wallahi tallahi ka je ka samu rami ka binne. Wannan waya za ta iya tashin garin nan kap. Ta wani ya? Ina ga maka kaji waya mai kyau. Kaji waya mai kyau. Ba ta ana kira. Ya kaji. Wallahi. Salamu alaikum. Ba matsala zan kira ku. Kaji ko? To inda sa ta take haka? Har an hango mu. Muna tare da kai. Aka ce waye nake tare da shi ba mu zai tashi da mu. Kashi da Allah. A bana Allah. Kai
ta yan boko a da bayan lubuli ka je ka samu guri ka binne wayan nan ka sa ta a bakan leda ka binne ta yanzu ba wani abu da za a yi dan da na rabu da wannan sigari ka rabu da wannan waya in ba ka wani sata cikin masifa ko shawara ka kai da kowa ka sa ta a bakan leda ka binne ta bara mu tafi ne a ina za ka binne inda muke mu je raka ka mu je in ba ka ba komai zai iya tashi ka san yin dabarun binne ma ka san da a wasan ya yi shan banza ya mu je raka ka samu leda tayi ka kula a kulle ana za saka tuki za ta ci kuɗi dole za mu samu balle ta nan Kawai fa. na ga cuce ne yana Na gaya ma. Ina gaya ma. A bata ko? What? Yaro kai. Bana. nan bai fa Ya shan banza ya shan wufi. Wani aika sai yan garin nan ka. Wa banza bulkumi. A kama ka waya irin wannan. Ni kan wata ta so wannan waya ban bari ka tafi da ta.